Salamu alaikum. Allah jina zafe. Allah jina zai fai network. Ya ake ciki. Ku kuke da fai. Ka je kasuwa ka iya kama kasuwa ka bi aikin banza wai wani fai. Allah malam ka saurara da Allah wani zancen wani dahir kasuwa ga dahir a wayata. Kai ka san fai kuwa? To yanzu zancen da ake ciki bari in gaya ma in kana da fai sai ka rika haidin din application ɗinka. Ana gani aka yi ram da kai kidnapping. Yanzu ma da kuɗin fa ake biya ake kidnapping din mutum da kuɗin fa ake biya. Da kuɗin fa ake biya. Wai muka balance ɗin Ka isa ka ga balance ina? Kai wannan ko ni nan sai da na tsorata ji da na buga kuɗin na ga yadda suke a calculator. Gani ne digits din lambobi sun ma zarce na ƙara na ga sun ki ƙarce. Ai ina ga dai mai gida na nemi wani yaron shago ni dai da kasuwa ai dai in je in bashi jari wallahi. An tawwa alaji ino naira 500 an lance fai wai zaka bashi kuɗi. Ka gane fili na dan ƙarasa ginawa da 500 ana Disamba shi ba ma wannan 12 tana gota ka ga shi ga fi Disamba ku nan zan zo in cike wai mutsiyata ai shine mutsiyaci ai ni duk wanda suke mana kallon mahaukata mun san da zamu Allah jina zafe sai ka ci kudin fai kai mu dole ya fama sai ka ci kudin fai kace ba na gari